lokacin da kake shuka ka tabbata babu wanda ya ganka? Kai ka sani mai gida lokacin da na shuka ba wanda ya ganni haka zalika girban ma ba wanda ya ganni. Ke ba mu wayannan. Ta ce fa Abubuwa da suke faruwa a garin nan naka. To ma lemon ka ce a gari na ne kadai. Ai abubuwan da suke faruwa a kasar ai suna da yawa. Turka shi wannan kawutaccen shirin mai suna Karshen Alewa ya zo muku da abin mamaki kana har da abin ban haushi. Labari ne akan wasu mutane su biyu. Kawurtaccen masoyi da kuma wani hamshakin dan daba. Turka shi gashi kuma an yi katabas da mai dukiya da mara dukiya. Ko ya za a kare? Wannan kayan ne daukan wayaran da na zo garin nan. Dafe mun shi. Billahi lazi wannan kayan ne daukan wayata a babban. Dama na gaya muku. Tsautsayi zai koro ka saboda haƙina ne. Wani kayan nan ne. Ni yanzu ba zan tsaya wani bata lokaci akan waya ba. Area ku ce kawai ya ba ku haƙina. Wallahi ba zan lamunta ba. Waya ta saba samun 240 na sita. Ku biyo mu a cikin wannan kawurtaccen shirin mai suna Karshen Alewa. yawa Sadiq mu fita ce ta yi ta jira ta ji shiru. Ya kike gaggawa ne? Ha ba Sadiq ba dole in yi gaggawa ba. Dan fa ka san kai kaɗai nake kula ban da wani. Daukar nauyi Umar Adamu Afakallahu. Jira rekod. Zan ci uwarka wallahi. Ba da umarni Malam Aminu OPP. Nan kawurtaccen shirin zai dinga zuwan maku duk ranar Alhamis da misalin karfe 8:30 na dare a cikin YouTube channel ɗinmu mai suna Afakallahu TV. Kana kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura.